Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Faransa ta bayyana wa gwamnatin ƙasar Nijar kan cewa ta dawo mata da sojojinta da ta kama. Tun bayan dai juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo tsama tsakanin ƙasashen guda biyu na ƙasar Faransa da ƙasar Nijar ɗin, wanda su dai ƙasar Faransa suna yunƙurin cewa kan ƙasar Nijar ɗin da su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar kan kujerar mulkinsa. Su kuma ƙasar Nijar suna bayyana wa ƙasar Faransa kan cewa ba za su mayar da tsohon shugaban ƙasar ba, wanda ta kai cewa har tsakanin ƙasashen guda biyu ƙasar Faransa na yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar ɗin akan batun juyin mulkin. Kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko da ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan dai juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa har sun kama ɗan ƙasar Faransa yana yunƙurin leƙen asiri a ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu dai ƙasar Faransan tana bayyana wa ƙasar Nijar ɗin kan cewa ta gaggauta mayar mata da sojojinta da ta kama, in ba haka ba ƙarfin soji zai yi aiki a kan ƙasar Nijar ɗin, in dai ba ta gaggauta mayar mata da sojojinta da ta kama ba. Wanda ita kuma gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take ƙara bayyana wa gwamnatin ƙasar Faransan kan cewa ba za ta mayar mata da sojojin da ta kama ba akan sun zo leƙen asiri ƙasar ta Nijar. Duk da dai kowa ya san abin da sojojin da aka kama ɗin da suka yi bai kamata ba. Amma dai a yanzu kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin suna bayyana kan cewa su a ba su umarni da su kashe wa'annan sojojin ƙasar Faransa ɗin da suka zo leƙen asiri ƙasar Nijar ɗin. Tun bayan dai kan batu akan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, wanda ta kai cewa har ƙasar Faransa tana yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar ɗin kan batu akan juyin mulki. Haka zalika ita ma ƙasar Nijar ɗin tana mayarwa da ƙasar Faransa mummunan furci, wanda dai kowa ya ƙasar Faransa ita ce ta raini ƙasar ta Nijar, kuma tana mayar mata da irin wannan furci. Amma a yanzu dai kuma ba a sani ba ko nan da zuwa wasu 'yan kwanaki za su iya sako jami'an ƙasar Faransan da suka kama. Duk da dai kowa ya san abin da jami'an ƙasar Faransan suka yi bai kamata ba. To a gefe guda kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda ya gabatar da juyin mulkin, yana bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar kan cewa da su yi haƙuri komai ya kusa ƙarewa, don a yanzu suna ci gaba da gudanar da babban shirin kan cewa duk wata kowanne gida a jamhuriyar ƙasar ta Nijar zai dinga ɗaukan albashi duk wata-wata. Wanda biyo bayan wannan furci da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana cewa mai magana da yawun shugaban ƙasar ta Nijar shine ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar kan cewa nan da wasu 'yan kwanaki kowa zai dinga ɗaukan albashi a duk gidan da yake ƙasar ta Nijar. Biyo bayan wannan magana da ya yi ya faranta wa 'yan ƙasar ta Nijar rai,
wanda wasu da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suke bayyana farin cikinsu kan wannan lamari da ya bayyana musu kan cewa da su yi haƙuri nan da wasu 'yan kwanaki za su ji daɗi. Haka zalika kuma shi ma shugaban ƙasar Faransa ɗin yana nuna wa ƙasar Nijar ɗin kan cewa ta yi gagarumin kuskure bayan tumɓuke tsohon shugaban ƙasar ta Nijar da suka yi, wanda dai shi dai shugaban ƙasar ta Nijar a yanzu yana bayyana kan cewa ba zai taɓa miƙo mulki a hannun farar hula ba sai ya gabatar da shekara ukunsa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Sannan zai miƙo mulki a hannun farar hula. Kai dai mai saurare ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo ma ingantattun labarai zafafa da ɗumi-ɗuminsu a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kaddai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen